Ɗan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Saura kaɗan in zama kwamandan sojoji, duk wata mace a Kannywood sai na hana ta harkar fim. Ku kalle ni da kyau, ɗan fim a Yagi ne, kowace ta je ta aure. Kai ka ji wani zancen banza. Au, zancen banza ne. Ege bakin balarabe. Sai na faɗa, kana ganin nana matan Kannywood harkar fim akwai abin da zai faru? Ba abin da zai faru. Sarki Alinu, har yanzu baka ce komai ba, ka ji ni da kyau sai na hana matan masana'antar ku harkar fim. Musa mai sana'a, matan Kannywood sun kusan daina harkar fim, wani tallafi za ka ba su? Can su karata masu. To da sauki, tun da ba ni zan karata ba, ya zama dole in na zama kwamandan sojoji sai sun daina harkar fim. Baka isa ba wallahi. Ya ban isa ba. Sa kake haka ne. Dalla malam kai hakuri dalla. Son jare kini ce shi dai. Kini ce wani kalo ma jami'i. Wani kalo. Taron dangi za a yi mu. Ya jare gore ni ye. Ni za a juya wa yare. Ka ji kato. Musa mai sana'a a gaban ka. Ima da shiru an ce wa kawai. Ɗan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.